Assalamu alaikum masu sauraro. A yau muna location din wawan zama. The 5. Ni ne producer wawan zama. Wani sabon title ne wawan zama da na shigo da shi aikin yake. Yau muna the 5. Kai ma gashi ai kai wawan zaman aiki. To wani ne a matsayina na da fim wawan zama. Gaskiya ne na ga alama. Ko kai ne a matsayin Ni kuma ni ne ko gaba daya wani fim din. okay to sai Kuma ni ne chief editor. nan da ba da zuma ba a cikin sabuwar shekara za mu kawo muku wannan tallan fim din namu mai suna wawan zama. Za ku bibiye mu a YouTube dinmu mai suna wawan zama ko ku same mu a mu na Facebook inda za mu saka muku si wawan zama. Ni ne naku producer wawan zama. To kai kuma director me zaka ci? Ni ba abin da zan ce zai ku bi mu za ku ga 'yan mata kala-kala daban-daban dangane da